Barkanmu kuna magana ne da MK Forex. A yau ne zan muku bayani daki-daki yanda ake samun kuɗi da price action a cikin kasuwa. Haya, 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 low, haya, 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 low. Yanda za ka yi trading price action ka dinga samun kuɗaɗenka a kasuwa. So, a biyo ni a cikin wannan. So, misali, market ɗinka yana haka, yana haka, yana haya, hai. Haya lo, haya hai, haya lo. Haka. So abin da za ka yi a nan shi ne, za ka dinga amfani ne da mene? Da Fibonacinka. Misali, market ɗinka da ya tashi sai ya fara forming maka reversal a nan wajen. Market ɗinka da ya tashi sai ya fara ƙirƙira maka wani abu wai reversal. So ban sani ba ko mun yi karatun reversal ɗin nan ko kuma sai nan gaba. To, wataƙila sai zuwa ko gaba. Okay. So market ɗinka yana haya, hai, haya, lo, haya, hai, haya, lo. So abin da za ka fara yi a nan shi ne, wannan shi ake nufi da mene? Da reversal. Wannan shi ake nufi da reversal. So reversal ɗin ya kasu kashi-kashi. Akwai kuma wanda yana a haka reversal ɗin. Duka sunansu mene? Reversal. Kuma ana kiransu da mene? Da trap. Trap, tarko kenan. So abin da za ka yi shi ne, market ɗinka yana nan wajen. Idan kana so ka gane reversal ɗinka, inda market ɗinka zai zo ya retracement ya koma. Muna kiransa da impulsive and retracement. So daga nan wajen za ka sa mene? Fibonacinka. In ka sa Fibonacinka a nan, lokacin market ɗinka bai zo nan ba. In ka sa Fibonacinka sai ka yi haka, sai ka tsayar da wannan line a kan 61 ɗinka. Wannan shi ne ake kira da mene? 61. 0.61. So shi ne mene? Retracement. Zan muku bayani a kan yanda, dan muku bayani dalla-dalla a kan dalili na da na ce shi za a dinga ɗauka a matsayin mene? Retracement. Bari na muku bayanin wannan ɗin zan zo muku bayani dalla-dalla a kan abin da ya sa na ce shi za a dinga ɗauka. So daga nan market ɗinka ya zo ya ɗauki 61 ɗin nan a nan wajen. Da ya ɗauki 61 me yake nufi zai ci gaba da mene pushing to the upside. Zai dinga yin sama kenan, zai dinga rising. So yana zuwa ya daka a nan wurin ya baka wani alama. Alama guda biyu zai baka. Na farko zai iya yiwuwa ya baka euro trap ko engulfing, duk wasu suna kiran shi da abu ɗaya. Amma ni a gona ba abu ɗaya ba ne ba. Misali, wannan za mu dawo da shi wannan kalan, wannan sai mu sa masa ja. So, misali wannan market ɗinka yana wannan jan shi ne muka sa kalanmu na candlestick. So, da muka sa shi sai ya zo sai ya yi mene? Ya zo daidai nan wajen. Wannan jan. So, bari mu ɗauke shi. Wanda yake ba ma buƙata na muku bayanin a haka kun gane. So wannan jan yana nan, green ɗin sai ya zo ya fito a nan wajen. So in ya fito a nan me yake nuna maka? Yana nuna maka market ɗinka fa za a yi mene? Za a yi wato buying. Sai ka zo sai ka yi haka. Sai ka sa wannan
me sunan shi electrolyte dinka je da komun mouse din kan ake cikin waidro so daga nan wajen gashi nan sai ka sashi idan ka zo sai ka sashi wasu suna amfani da nan wajen ne kawai market dinka yazo ya dauki wannan order block din a gurin zaka fita sai ka fita abinka tipin ka yana nan kenan so idan kai wannan da ka samu riba ba a ce ka biyo market dinka kasa ba abinda zaka sake yi shine sai ka sake zuwa bayan market dinka yayi breaking sai ka jira sai ya zo nan wajen okay so idan ya zo nan wajen ya zo ya samu wani resistance ya dake shi in dan Allah da wuta nan ya hakuri so da ya dawo ta nan wajen ya breaking wannan ya zo nan gurin ya retesting zai sake dawowa baya ya zo ya sake mene ya zo ya sake da kan wannan support level din before ya samu karfin tashi support level din nan zai zama masa menene 61 still so daga nan gurin sai ka dora Fibonacci ka anan sai ka sake mene cire 61 dinka zai zama nan gurin ne so kaga wannan gurin zai zama nan kenan so da yazo nan wajen 61 dinka market dinka definitely daga nan gurin tashi kawai za ta yi in ka ga bata tashi ba wani dalili ne mai karfi wanda ya hana ta tashi so kuma dalilin ba kasafai yake faruwa ba fatan an gane da fatan an fahimta eh ba laifi okay so wannan shine inda zaka zo ka sake mene wato ainihin jallayi nan wajen sai ka sake jallayin ka anan tunda nan yazo yayi retesting sai ka ja layi sai ka bari shi market dinka yazo ya dauki 61 zai sake mene zai sake pushing to the mene upside so daga nan wajen zaka sake zuwa 61 dinka sai ka sake sa masa Fibonacci inda market dinka yaje ya sake mene respect ya dawo misali mu ce nan gurin market din sai mu bar shi anan wannan sai mu dawo da shi kan 61 din so gashi nan so da market din ya sake zuwa ya daka sai ya sake mene support become resistance ya fasa shi ya sake dawowa ya mene ya retesting dinsa yawwa so idan ka sake amfani da ina ganin kamar network ne ya cire ogalamin ko eh akwai matsalar network ma an cire shi a wayar shi an bar na system din to na san zai reconnect aje muslim laji an ce an gane na ji ka ce eh ba laifi eh a to an gama ganewa doka ba kar a ce an gane abu ga maka tambaya bani su ana kare ai yawa Allah da wa muslim da confidence yake ba da amsa shine in ce ko ne kamata ka kara musulmai din da ke ba da daidai ne confidence da kowa zaka sanya a lokacin je ka dan abin nan danka ne dan kai amma dai you are right ka san da yake kana kokari kuna da kokari yau ke dai tare muke karatu da ke ko
kin hana ni sakewa ko tun da zo jita ai wallahi tana nan sai bai ta tsalle ta hado sannan ta jiyo ta nan mallan shehu tun safe na fita ban dawo gida ba